ba ko na nang bakot na dito. Ya ka di ka rin na nang. Yo ba ka tilu. Ah. Ah, wala. Kai, wanta sanja zai. Yawa, aje dai. Nani? Nani zo. Wushe je talaba. Da Allah ji mana. Da Allah kai mun goro. Jai wannan. Je mana je wushe. Kai. Talaba me. Talaba. Mu dai. Talaba mana. Da Allah kai. Da Allah mai ruwan gaba talaba. Ile. To dawo da shi. Kuma. Allah wai. Talaba coach. Talaba. Buba yana talaba. Na ina. An lura da ni sama. Kaji bu like yalla. Ha da ina. Aya sama ne. Aje wana. La yara kusa. Lula zo talaba. Na mama, ate aka ma aulitu a dawo. Yawa dulu. A ashe da sauran ka. To cewa an kai insha. Insha. Lose talaba. Sai da asar kina yaro. Allah ta talaba. Kai kai. To lulu. Dawo. Gocha na haru ku. Ku wannan. Uwa. Ne ai an. Ya sai san jama. Ya ji duri. Ah, isa sai san. Ya lose. In kara. Ah, gurgwa zo talaba. Ah, na gani. Kakka aje mi ka mata dai. Ah, sa stop. Zo mi ka mata dai. Gurgwa talaba. Ina take. Kakka sa su sai ga na mi. Talaba mana. Kuma mi ke ba. Ah, Allah yana rika. Aje. Kana su ka rike ma kace kai kai. Wanga zo ka rika mana. Ka rika ma. Shi ga rai ko la ke da ba ta aka talba. Zo ha ne ka da ka rika. Kayya. Da kaya. Jara nan gologos Allah ku bar gici gici da Allah jara nan miro ra hatu na wase na kai shi gaga ite mike shi na haka ba mike ba to kuma ehe wajen muzu da yayin wallah sha ta ne kamar inda garau ne ki wala ta tare zazzabi ya saka kwana biyu banda